Shugaba Buhari, tsaro ya lalace a arewacin Najeriya. A arewa maso gabas. Da kenan ai yanzu arewa maso ko ina ma ba tsaro. Ba a sanar da mu ba. Duk yadda yake yawo a social media da. Ba ni so yi magana a waiwai. Ai ya wuce wai, ana ta kashe-kashe da sace-sacen mutane a jihohi da yawa su Zamfara, baka je ba ne? To mutum ba sai ya sani ba zai je? To yanzu ka sani a ɗau mataki. Sai a ɗan ba da lokaci. Wani irin lokaci kuma? Ƙarshen makon gobe. Kai na ba haka za a yi ba. Ya za a yi? Zan turo ma sunayen jihohin da suke cikin matsala sai a ɗau mataki. 'Yan majalisa su za a aika ma sunayen. To a tura musu mana. Ba za ta yi ba. Me yasa? Majalisa har yanzu tana cikin hutu. Hutun banza, rayukan mutane ne fa suke mutuwa. Ka bai kamata in fito in sa baki ba. To me kake nufi kenan? Kowa ya ji a jikin shi. Haka za ka saka mai 'yan arewa? Kar ka manta su ne fa suka ɗaura ka kan mulkin nan. Jam'iyya ce. Haka ma za ka ce? Tukunna ma ka san me jefa arewa cikin wannan halin? Rashin aiki ne. Ok, ka ma sani kenan. To in haka ne tunda sun yi karatu a ba su aikin mana. Ko sun yi makaranta ko ba su ba babu aiki ne. Kenan kana nufin. Sai an jima.